Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon African TV. Suna na Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. Za mu dora daga inda muka tsaya. Kamar yadda na gaya muku wajen yin sallah tsakar dare za ga mutum in zai yi nafiloli yana sujjada za ka ga kirjinsa kamar zai ciro hannun ya gaji. To idan kai wannan motsin in Allah da za ka samu awa ɗaya goshinka yana ƙasa. To mu je. Ajiye hannunki hajiya haka. To za mu ringa lankwasa a hankali muna ɗaukowa. Mu je hajiya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mun yi kashi 1. Na biyu za mu yi shi da ɗan sauri-sauri shi ma guda 10. Mu je da sauri hajiya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kin yi kashi na biyu to saura na uku. Na uku kwanciya zami kamar haka. Kuma ku kwanta. An kwanta ko hajiya? To, kalli kafata inda ta tashi. Kuma kafar ku hajiya ta tashi. Ta tashi kafar ko an tsai da ita. To dan daga gwiwar ta rabu da ƙasa. Kowa gwiwarsa ta rabu da a'a kafarka tana ƙasa. Gwiwar kawai za ka ɗaga ta rabu da ƙasa. Gwiwar ka ta taɓa ƙasa. To sa hannunka hajiya ki daure a wannan. To ɗan daga min ƙirjinka kaɗan ko ina ya rabu da ƙasa guda 10. Ɗan daga ƙirjinka kan ko ina ya taɓa ƙasa 1. Yawwa 2. In kaka kula nan gashi na tafi 3. Daure 4 kaga nan ba inda ya taɓa 5. Masha Allah 6. 7. 8, 9 ku huta. To mu ƙara zuwa ɗan daga kaɗan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masha Allah. To kun ga dai yadda za ku yi. In dai ana wannan training ɗin insha Allah aka zo yin sallar dare za ka ga ƙirjinka zai ɗauka yadda ya kamata. Yawwa, to, za mu ƙara ci gaba. Gwiwar ake so a ɗan ɗaga, cikin ya ɗan ɗaga. Mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masha Allah 10. Hai, kuna ƙoƙari fa yau. To mu ƙara yi. Guda 10 ɗan daga 1 yawwa 2 yawwa Malam Ahmad mai sunan manya ka gani ka ga inda hannun ka ga yadda yake 3 yawwa Shamsuddin 4 5 6 7 8 9 10 sai mu huta. To sa hannun to ban karo kirjinka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mu koma mu ƙara 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mu ajiye mu huta. Daga hannunka daga kirjin 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Masha Allah masu kallon mu a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Mu haɗu da ku a karo na gaba. Suna na Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal.